Wannan ɗan jawabi da nake so na yi a madadin gwamnatin jihar Kano shine na abubuwan da muka ji a tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi yana yi na maganganun cewa wannan gwamnati ta fi gwamnatin baya zama mara gaskiya wajen abin da ya shafi alkinta dukiyar mutane, kuma yana da abubuwa da zai iya fasawa ko in ya faɗa wanda kowa kamar hankalinsu zai tashi. Shi bawan Allah nan da yake nan maganar, in kowa zai iya tunawa, ya san korarsa aka yi daga inda yake aiki a Tet Fund. Na biyu, lokacin da yana sakataren gwamnati a jihar Kano, yana shugabantar kwamiti na palliative, an samu wani wanda aka kama da rinka canja buhunhuna na kayan abinci. Ban sani ba ko zai iya, shi tsohon sakataren gwamnati zai iya bayyana wa al'ummar jihar Kano me alakarsa da wannan, wanda har aka hada shi da 'yan sanda suka kama shi su bincike shi. Kuma abu ne wanda yake na aiki na almudahara, yaransa ne tare da shi yake, kuma za a iya alakanta aikin da a matsayin cewa kamar shi ya sa shi. Amma dai har yanzu kes din yana nan bai mutu ba, kuma yana kotu. Ko a wannan gwamnatin da aka ce din an sauke shi daga mukaminsa saboda dalilai na lafiya, watakila shi ya san banda dalilai na lafiya akwai kuma kara da aka yi masa na wasu abubuwa wanda kuma ba a so sai an fito an faɗa, jama'a sun sani. Ya kamata mai girma tsohon sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi ya amsa wa mutane wata tambaya kafin shi ya fara tunanin cewa yana da wasu abubuwa da zai tone. Kowa ya san bawan Allah nan a baya da ya rike Tet Fund, an gan shi yana facaka da dukiyar mutane ko da kuɗi masu yawa, wanda hasali ma da dama mutane sukan ce ma ba da kuɗin Najeriya yake hulla ba, da kuɗin Amerika yake hulla, dala ta Amerika. Kuma har ya yi wani group wai shi 1 to tell 10, mutum ɗaya gaya mutum 10 wanda ya dinga ba su kuɗi, maƙudan miliyoyin kuɗaɗe su ne masa aiki. Tambayar anan shine, mai girma Dr. Baffa Bichi, muna so ka gaya wa al'ummar jihar Kano a wacce kotu aka yi rabon gado na gidanku wanda ka samu wannan kuɗaɗen, ko kuma sana'ar da kai ka samu wannan kuɗaɗen, ko kuma mutumin da muka san shi sananne wanda ya ɗau wannan kuɗaɗen ya baka a matsayin yana son ka ko abokinka ne shi, ya baka wannan kuɗaɗen. Har yanzu a wannan gwamnatin ba wanda zai gaya maka yau ga wani shafaffe da mai da gwamna ya ajiye wanda sai ka je wajensa ka yi magana da shi, ka roƙi alfarmar a yi maka wani abu a wannan gwamnatin ko a biya ka kuɗi a wannan gwamnatin sannan ya sa a biya ka. Bare a zo gacin da har za a ce za ku yi ciniki da wani, ga wani abin da za ka bashi sannan shi kuma ya sa a yi maka. Amma abin rashin tsoron Allah, ka kwatanta wannan gwamnatin da waccan gwamnatin ta mai girma da Abdullahi Umar Ganduje akan abin da ya shafi tsari na kashe kuɗi. Rashin imani ya kai matuƙa, domin a waccan gwamnatin mu shaida ne, mun sani mutum 4 ne kaɗai suka isa su sa a biya ka kuɗi a jihar Kano, da kashi kansa gwamnan, sai ita mai ɗakinsa, sai 'ya'yansa. In banda wannan ba wanda ya isa. Kana so a baka kuɗi a wannan gwamnatin, a baka, wallahi baka isa ba. Kuma mun san yadda a wacce gwamnatin ake zama, ake ciniki da mutane da nawa za ka bayar in kana so a biya ka kuɗaɗen da kake bi ko na wani aiki da kai a wannan gwamnatin. Da zarar da gwamna ya baka approval na cewa an amince ka kashe kuɗi kaza ko an yadda maka abu kaza, wallahi daga ka dawo ma'aikatar da abin ya shafa suka rubuta takarda zuwa ma'aikatar kuɗi, ba ka buƙatar ka yi bibiya. Kana zaune wallahi kuɗinka zai fito, kana zaune za a biya ka kuɗinka. Abin da ya kamaci mai girma tsohon sakataren gwamnatin Baffa Bichi ya yi shine
ya koma ga Allah, ya kuma yi ta istighfari abubuwan da a baya aka yi wanda suke ba daidai ba, da kuma yadda aka yi watan da dukiya al'umma da ana ted fund, a ga yadda za a yi a nemi gafara Allah, sannan a dawo kuma mutane a ga yadda za a yi a sanar da su cewa ga abin da aka yi na badakala kuma ana roƙon a yafi.